Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin dandalin fina-finai. Dandalin fina-finai shiri ne wanda zai ringa kawo muku abubuwan da suke faruwa a duniyar Kannywood, sannan kuma ya kawo muku gaskiyar magana akan korafai da kuma tambayoyi akan abubuwan da suke faruwa game da jarumai ko kuma ma'aikatar da suke aiki a cikin duniyar Kannywood. Barkanmu da dawowa cikin takaitacciyar hutu. Ni ne Jibril Musa Byewood a cikin shirin dandalin fina-finai. Shirin dandalin fina-finai yana magana ne akan abubuwan da suka shafi matsalolin da ke faruwa cikin industry. Akwai tambayan wasiƙannin mutane, sannan kuma akwai magana akan shirin da za a nuna a Shoprite, wato sabon fim da za a nuna cikin Shoprite kafin a sake shi ma a duniyar kasuwar Kannywood. Sannan kuma zai yi magana akan abubuwan da kuke so ku ji, ma'ana na tuba ka yafe ni sarki. Ita ce tambaya ta farko. Sannan kuma tambaya ta biyu a cikin wasiƙanninmu akwai cewa shin da gaske Zainab Indomie ta bar yin fim? Sannan kuma tambaya ta uku akwai Rahama Sadau an dawo da ita? To wannan duk insha Allah za ku ji amsoshin shi a cikin takaitaccen lokaci. Wasika na farko. Wannan wasika na farko mai wasika sunansa Rabi Muhammad Sheka, wannan daga garin Kano yake. Rabi Muhammad Sheka tambaya yake, shin da gaske Zainab Indomie ta daina wasan kwaikwayo? Amsar tambayar Rabi Muhammad Sheka shine Zainab Indomie ta daina wasan kwaikwayo ba, saboda Zainab Indomie a kwanan nan na yi hira da wani wanda ya bai wa Adamu Zango script, sabuwar script wanda ita ce ma jaruma cikin fim. Sannan kuma har yanzu ba a fara aikin ba, saboda har an ji an yi fotunan poster da komai da komai, amma ba a shiga aikin ba. Amma akwai fotunan da ka shiga shafinta na Facebook ko kuma Instagram. Sannan kuma Zainab Indomie jaruma ce, kuma jarumar da ake da ita, amma ka san harkar fim in ba labari ya kira mutum ba, bara a saka shi a cikin fim ba. Zainab Indomie labari ne kawai, bai kira ta ba. Abin da ke raina zan tauna ba san kai, dukan tunanina shi ne in rayu da kai, ko bayan raina zan alfahari da kai. Sadiq Salam, Sadiq Salam. Wasika na biyu, Ismail Zamfara. Ismail Zamfara da bayar da yake shi ne, shin da gaske an dawo da Rahama Sadau? Ismail Zamfara, Rahama Sadau ba a dawo da ita ba, saboda na yi bincike sosai, kuma sannan na yi tambayoyi wasu manyan mutane waɗanda su ne suke yin komai akan abin da ya shafi kungiyar Hausa Film, wato Mopan ko kuma Arewa Filmmakers, sun ce min ba a dawo da Rahama Sadau ba, amma zancenta yana kan hanya. Wannan wasika na uku kenan, shine ba da bakura daga Maiduguri kenan. Tambayar da yake, shin na tuba ka yafe ni da gaske ne wanda Adamu Zango ya yi wa Ali Nuhu? Wannan ita ce magana ta cika gari, wanda kowa yake so ya ji amsansa. To a ke ganin gaskiya na tuba ka yafe ni sarki magana ce da gaske wanda ta fito daga bakin Zango, saboda jiya ma na yi tambaya an bani gaskiyar magana, an ce haka ne. Dama ai faɗan Ali Nuhu da Zango ai faɗan cikin gida ne, ai Ali sarki ne, shi kuma Zango Yerima ne, saboda haka dan ɗa sun ɓata da uba ai dole za su shirya. Saboda haka masoyan Ali Nuhu da masoyan Adamu Zango, kar ku manta cewa Ali Nuhu da Zango ɗan uwan juna ne, kuma saboda haka an shirya, kuma hakan ake so. Allah sa mu dace. Soyayya na da daɗi, ita ce ke sa nishaɗi, wata sai ta sa kuka. Ni ban kwanan so. So
spika na karshe shine yake tambaya, wannan daga Yobe yake, sunansa Ari Abubakar. Ari Abubakar tambayar da yake cewa yake in za ka shiga harkar fim ta yaya za ka fara? To wannan tambaya ce mai kyau. Hakikanin gaskiya kungiyar Hausa Fim a yanzu sun ɗau wata kwarar doka wanda idan za ka shiga harkar fim gaskiya sai ka yi rajista, kuma rajistar da za ka yi rajista ce mai kargo sosai, saboda za ka je in artist ne kai za ka je kungiyar artist film makers kenan, in kuma crew za ka je kungiyar guilds of crew. To saboda haka ina gani wannan idan ka zo Kano sai ka je gurin ciyaman na artist film makers wato Alhassan Kwalli, zai maka sauran cikakken bayani, amma a gaskiya ba a shiga fim a yanzu in ba an yi rajista ba. To masu kallon mu, wannan dai wani karni ne, kamar yadda ce muku shirin dandalin fina-finai zai dinga kawo muku yadda za ku dinga tallata hajar ku kafin a nuna shi a Shoprite. Duk wani fim da za a nuna ta Shoprite, shirin dandalin fina-finai ta tanadar muku ta hanyar da za ku tallata ta cikin saukin hanya. Wannan wani karni kenan, fim din da aka yi sa a Jos da kuma garin Kano, wanda darakta Hassan Gis ya bada umarni, producer kuma Jibril Musa Byewood. Sannan kuma fim ne wanda ya kunshi jarumai da yawa a ciki, kamar su Ali Nuhu, Zaradini Sani, ga su dai da su Alamin Buhari da sauran jaruman da ba su fito a jikin posta ba. Brand da jika ku da surutu ba, saboda an ce gani ya koriji. 5 ga watan Oktoba za a nuna shi a Shoprite, saboda haka ina son duk wanda yake son ya je ya ga wani karni, ya ga abin da ya faru a cikin wani karni, to ya je ya gani don ya baiwa irinsa shaida. To jama'a, anan muka kawo karshen shirin na dandalin fina-finai. Ni ne naku Jibril Musa nake cewa mu futa lafiya.